Babiana in kina da hakki a wuyan ta Allah hudda miki hakkin ki tunda dai ba ta da guri ta tozara ta mutum fatar da ture da diyanta da mutuncinta da komai ita duk wani abu na yara kanana abin da yara ma ba sa yi shi ba da duk wanda za su zama da shi sun yi tashin hankali ita da shi wallahi na tabbata ba ta gama da duniya lahiya haka kawai tana zama da mace ji an ce ta yi armanta ko da ta yi yanzu tsakani da Allah ban da rashin mutunci da take mata komai take mata ke taka ciwo Babiana fa ki zo ki zubda mata mutunci ki tun mata mutunci haka rinka ture ki rinka tura bidika wannan bi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un gaskiya ki ba matan zama bace ba wallahi ina gama bidiyon wannan zan yi buloken ki Babiana ki barta da Allah Babiana ki barta da Allah ko ki barta da Allah Allah sai ya hudda miki hakin kuma na tabbata wallahi ba ta rike kyakkyawan karshe wa in ya tana sallah ma kwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan abun ubangiji Allah kama da saukin wannan abun wallahi kiji gaskiya bai kyauta ba na razi da Allah yana ki haƙuri Allah ya hudda miki hakin ki kawai tun ta yi to zartaki Allah ya hudda miki haki wai ke da me yake ta maka da me yake ta maka kuɗi na tabbata kuɗin ke ba kyautar 20,000 akai tsaye ba mutan 20,000 wannan sadaka ce mutun ya ce miki dan Allah taimaka miki bashi 20,000 wallahi ba ki iya ba ala tallafi kai ne shaida wannan bawan Allah gashi na wannan bawan Allah ya ce mun na dora bidiyo na ce dan baka hawo waka tara an maka wasan dukiya yazo ya hau ga kuɗin da na tura mishi gashi 500 na rantsa da Allah in ke tabbata ai tura 20,000 ma baki ai tura mishi me amfanin duke daki mine ne amfanin duke ki baki da guri a rayuwar ki sai ki tozarta mutun ke in dai tsaraci ne kuma ke shi kina a duniya mata in dai biyan shi ta wato rayuwar shi ta kare ke amma fa ana ki ganin to ki tana fa zaki mata kima zaki rasu zaki koma ga Allah wallahi kuma in dai trending ne ko ki tai kin ga shiru an wasa zancan ki ba a zancan ki kwata an manta da ki shine kika dauko da wannan abin sabo abin da ya wuce shine kika bayar sabo mu wannan bidiyon ba sabo bace a gurin mu na rantsa Allah bidiyon ta kai shekara 3 na ganta ba ta yau bace bidiyon wannan Babiana ki barta da Allah kuma ko biki ce ba Allah sai ya huda miki hakki Allah ya huda miki hakki daga amsa magana ki bini ki je ki tsiniya mutane a Saudiya ina da kudin zuwa Saudiya ne ma sai dai Allah bai kira ni ba ga yama wanda ba su da kudin zuwa Saudiya ayo haka ne mana ko tarkato da mutane ana kallo